ke gabatar muku da shirin mazanjiya. Shirin mazanjiya shiri ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyon ke gabatar muku domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. Sunana Muhammad Babangida, kuma ni ne zan gabatar da shirin a wannan mako. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin sanannen marubucin adabi kuma tsohon kwamishina a lardin Arewa, wato Alhaji Abubakar Imam. An haihi Abubakar Imam a garin Kagara na jihar Niger da ke tsakiyar Najeriya a shekara ta 1911. Marigayin ya yi fice wajen rubutun ƙagaggun labarai na Hausa. Abubakar Imam ya yi karatunsa na boko a jihar Katsina a makarantar nan ta Middle School da ke Katsina da kuma Katsina Training College. Sannan ya yi karatu a tsangayar ilimi ta Jami'ar London, wato University of London da ke Burtaniya. Bayan da ya kammala karatunsa ya yi koyarwa a Katsina, sannan kuma ya yi aiki a matsayin edita na jaridar nan ta Gaskiya Tafi Kwabo. Kana ya tallafa wa masarautar Katsina ta wancan lokacin ƙarƙashin shugabancin Alhaji Muhammadu Dikko, inda yake fassara rubuce-rubuce daga Larabci zuwa harshen Hausa. Alhaji Abubakar Imam ya yi fice ne lokacin da aka sanya wata gasa ta rubutun ƙagaggun labarai a shekara ta 1933, inda wani littafi da ya rubuta mai suna Ruwan Bagaja ya yi nasara a cikin littattafan da aka rubuta. Abubakar Imam yana da shekaru 22 ne ya rubuta wannan littafi na Ruwan Bagaja. Ganin ƙwazonsa wajen ƙaga labari mai ma'ana ya sa Dr. R.M. East, shugaban ofishin tallafi na Zaria, ya roƙi a bada shi aro daga Katsina, a inda ya aikin rubuce-rubuce a birnin Zaria. Bayan ya koma Katsina aka bi shi da roƙon ya ƙara rubuta wasu littattafan. A lokacin ne ya rubuta shahararren littafin nan mai suna Ƙaramin Sani Kukumi ne a cikin shekarar 1937. A cikin shekarar 1938 kuwa sai gwamnan Kaduna na mulkin mallaka ya roƙa a dawo da Imam Zaria a koya mishi aikin edita, a inda ya zama editan jaridar farko ta Arewa. Shi ne ma ya raɗa mata sunan Gaskiya Tafi Kwabo, a inda aka fara buga wannan jarida a watan Janairu na shekarar 1939. Ya yi shekaru 12 yana wannan aiki na edita a jaridar Gaskiya Tafi Kwabo, har ma ya rubuta wani littafi a lokacin mai suna Yaƙin Duniya na Biyu, wato Yaƙin Hitler, da ya bayo suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Wannan littafi ya ba da labarin tafiyarsa tare da wasu editoci na jaridun Afirka ta Yamma zuwa Ingila a jirgin ruwa, wannan a shekara ta 1943. Wannan littafi kuwa a cikinsa Abubakar ya yi ƙoƙarin rubuta muhimman abubuwan da suka faru a lokacin da suka yi tafiyar a cikin jirgin ruwa. Wasu masana harshen Hausa sun nuna cewa Abubakar ya rubuta wannan littafi ne sakamakon wata bukata da sarauniyar Ingila ta turo ma wayannan editoci na cewa kowa ya rubuta ilimin da ya samu a yayin wannan tafiya. Ko shakka babu, Abubakar Imam ya taimaka kwarai wajen haɓaka adabin Hausa saboda ire-iren rubuce-rubucen da ya yi. To amma Abubakar Imam ba a rubutun Hausa kaɗai ya shahara ba, domin kuwa a sanadiyar rubuce-rubucen da yake yi ne har ya sanya shi ya fara soyuwa da shiga siyasa. Abubakar Imam ya yanke shawarar fadawa siyasa ne a shekarar 1952 bayan kafa jam'iyyar mutanen Arewa. A lokacin Abubakar Imam ya zamanto kamar wani harsashe da jam'iyyar ke amfani da ita wurin cimma burinta. Manyan abokanansa a lokacin su ne Umar Agaye da Nuhu Bamalli, wayanda su ne suka kasance jami'an gudanarwa na wannan jam'iyyar. Shekaru kafin ba da 'yancin kan Najeriya, Abubakar Imam ya rubuta wani mashahurin littafi mai suna Tarihin Annabi da Halifofi, wanda aka fara buga shi a shekarar 1957, lokacin ne yana shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata ta Arewa. Abubakar Imam shi aka fara nadawa kwamishinan jin ƙararrakin jama'a a shekara ta 1974 a jihar Kaduna, lokacin ana kiranta Arewa ta Tsakiya. Abubakar Imam ya rika cewa wannan aiki da ya yi na rubuta littafin magana jari ya yi masa amfani ainun,
Yakan ce wannan aiki shine ya ba shi damar zama tare da mashahurin baturen nan na ta'alifin Hausa, wato Dr. R.M. East. Ya ce daga gare shi ne ya koyi duk ɗan abin da ya koya na game da ta'alifi. Abin mamaki shi kuwa wannan bature Dr. R.M. East a wajen muƙaddamar da ya yi da Turanci tun farkon buga magana jari ya nuna cewa Abubakar Imam wani mutum ne wanda ba kasafai ake samunsa ba a duk faɗin duniya. A lokacin baturen ya yi godiya matuƙa ga masarautar Katsina saboda taimakonsu da hangen nesa da suka yi har suka yarda suka ba da auren Malam Abubakar Imam, a inda ya bar aikinsa na koyar da Turanci a makarantar Katsina Middle School ya koma Zaria, inda ya wata 6 domin ya taimake su wurin samar da littattafai a cikin harshen Hausa. Za a iya cewa Abubakar Imam shi ya fara ba da dama ta wallafa littattafan Hausa, duk da yake a lokacin akwai marubuta, amma Turawan na mulkin mallaka sun fi aminta da rubuce-rubucen Abubakar Imam, abinda ya ba shi dama na koyo da kuma koyar da marubutan Hausa masu ɗimbin yawa tun kafin bayar da incin kai da ma bayan bayar da incin kan. Marigayi Abubakar Imam na daga cikin marubutan da ɗalibai a matakai daban-daban ke yin nazari kan littattafan da suka rubuta da ma nazari kan rayuwarsu. Abubakar Imam ya zamo kamar wata majingina ga masu koyon harshen Hausa a faɗin duk Najeriya, har ma da wasu ƙasashen da ba Najeriya ba. Zuwa yanzu akwai rubuce-rubuce da dama da aka yi akan wannan bawan Allah saboda gudunmuwar da ya bada wurin ci gaban harshen Hausa. Allah ya masa rasuwa yana ɗan shekaru 70 a duniya a ranar Juma'a 19 ga watan Yuni na shekarar 1981. Ya rasu ya bar yara 14, maza 7 da kuma mata 7. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin mazan jiya a wannan mako, a inda muka gabatar muku da takaitaccen tarihin Abubakar Imam, sanannen marubucin harshen Hausa kuma ɗan siyasa. Sai a tarbe mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani gwarzo daga cikin 'yan mazan jiya. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.